abokina wallahi tallahi ka san me faru kai ka san me yarinyar nan ta mun wai sun taho ita da Zainab wai take tare tana tambaya ta wai me dalilin da yasa nake son Zainab ba na gaya ma ba wannan yarinya wai me ya kudiri na ai wannan yarinya in je ka bata abokina wallahi sai ta haifar ma da matsala tsakanin kai da ita abokina akwai rainin wayo fa a ciki ai ba karami ba yarinyar nan gabaki ɗaya ne abin da yarinyar nan gabaki ɗaya na rasa ma ina ta dosa Ali ba wai kai din ba ba wai ni din ba yanzu baka ga abin da muke da yarinyar nan ba wai yarinyar nan saboda karka da Ali amma yanzu ina bayan ka wallahi sai na rama abin da yake faruwa ina bayan ka kawai ina bayan ka yanzu na dawo kawai ni na yarda da abin da kake magana akai in dai kana goyon bayana a ina bayan ka ba matsala yarinyar nan za ta san da wa take bata san ni bane labari na kawai take ji ba matsala wai yaushe za mu je gurin nan ne mu bari jibin mana saboda gobe akwai inda zani gaskiya akwai inda zani gobe insha Allah mu bari jibin barin yana ko ni bai barin yana da ko ma hadu shikenan wajen sai wai zani amma dai na ga Mr. Auta zan biya ta wajen sa yanzu sai an jima ina ta nan ka ga majalisar ma yau ni kadai ne a majalisar kuwa Aisha. Na wuni. Lafiya kalau wallahi Allah tunda sai jiran ki nake yi. Zainab ya naga yau kaman ba wani kuzari a cikin me farin? Ka ga ni Aisha nake jira anguwa za mu ci. To yanzu ya za kenan? Ka je kawai. In je kawai. Yau kuma Aisha me farin? Ka je. Na mara waya. yarinyar nan ta bata min rai bata nan na gaji wallahi Shi mun sha wahala. wallahi ba kwata-kwata na gaji tun ɗazu muna na bari in ƙara kiran wayan ji wallahi sweet ke daman Zainab ke na hango a can gurin ina zaune a majalisa ina neman ki miki magana ki daina biyo wannan marar saurayin tana nema ta shiga tsakanin ke da saurayinki haba Zainab kawar taki ba ta da saurayi shi yasa take so ke ma ki kasance baki da saurayi waye zai kula wannan da bakin halinta irin wannan wallahi shawara da nake so ba ko dan zan zo gida in same ki amma wallahi tallahi a shawara ta in zaki dauka ki daina biyo wannan ki daina biyo wannan ka kiyaye ni kike ga wannan abun ya ishe ka haka cin fuskar ya ishe ka idan kana ka namiji ne kai ba Ali ba ko zaki ne kai ka dau mataki ka hana ni abin da nayi niyya Izard kina fusata ni amma ki ci gaba kin gane nan ba zan iya kai zuciyata nesa ba zan kai Zainab zan zo gida in same ki al'amarinsa ko za su gyaru da babu tabbas a rayuwa to haka ma misalin Ni ayyuka na ma nake da shi a gidan na baro na tafi. shi ke tunanin ayyuka duk a cikin mu ba wanda bai katsa uzuri ba ni fa baki zan yi kina kallo na ce zamu je mu gaisa da kawun mu kafin na koma amma abin da ya kona min rai wayan ta switch off to me yasa ta kashe waya ki ne ba ma wannan ne ya bata min rai da zuwa gidan ba sai da na gamu da wannan abokin saurayin naki wannan gajan shi amma wallahi Zainab ki hakuri ni ban so a ce kun wallahi ba zan kyale shi ba sai na dau fansar abubuwan da yake min mata ce fani idan kika doka aini kuma ba zai min daɗi a rai ke ya kamata ki gaya wa saurayinki in zai iya ya janye abubuwan da yake min idan ba haka ba
wallahi sai na haƙa ramin da sai na rufta sa. Ni fa mace ce fansa ce dole sai na ɗauka. Tun da abokin shi ne ba shi shawara akan abu. Ke ma goyon bayan ta kike. Ba da can goyon baya bane. Tun da aminin shi ne shi ya kamata ki ga saurayin. Kira dai ya kamata. Ya mai magana. Dan Allah zan yi. Ba zan kai ta ya kamata ki haƙuri. Shikenan ba matsala fansa ce dai wallahi ba zan fasa ba Zainab sai dai duk abin da zaki yi in kuma kina tunanin ba mu rabu ta dalilin saurayinki ba za mu rabu ta dalilin abokinsa shikenan ni dai sai na ɗau fansa. Zainab, ina za ki je na ganki kina ta sauri kamar zaki ta yi sama. Gida za ne. Ai ko ina neman ki. Zainab, ina so in baki shawara. Dangane da muguwar akan wannan muguwar kawar nan taki. Wadda ba ta da saurayi ba mashin shiri tana nema ta sa ke ma ki rasa saurayin naki. Ina ganin ki da hankali da tunani za ta zo ta ringa gaggaya miki kananan maganganu tana dora ki akan hanyar da bai kamata a ce kin bi ta ba. Na ji wani labari ban ji daɗin abin da kika yi wa Khalid ba. Yanda kowa ya san kuna soyayyar nan bai kamata a ce hakan ya faru ba. Amma ke kin fara biyo zuga wannan banzar. Ba ta da saurayi tana so inda ba ta da saurayi ke ma ki rasa naki saurayi. Bai kamata a ce kin yi wa Khalid haka ba. Yanda dai kuke son junanku amma bujiro wannan banzar Aisha take kowa. Ni wannan hatta ishe da kallo. Na ce ma aminiya ta. Aminiyar ki za ta raba ki da zaɓin ranki. Waye saurayin nata? Ki tsaya ki nazari waye saurayin nata ba ta da shi saboda bakin halinta. Ni wannan na zo na gaya miki ne a matsayina na abokin saurayinki kuma mun yi zauna lafiya da ke shi yasa na zo nake baki shawara. Amma idan kin ga hakan ba ta miki ba ko ba za ki iya dauka ba ruwanki ne. Amma in dai za ki ringa biyo wannan banzan yarinyar to wallahi kina ruwa. Wannan kin je kin yi tunani a kan matsalan ki ne ba na haka ma misalin budurwa kama a hankali ka da dan uwa ke ta waya ma take ba dan ni ke ba kuna na ke gani babban buri na fakin sani kawai yanzu wajen ki dan ji daɗi a rana hasken farin ciki na na ƙara jin kwarjinin fuskarki Allah ku haka ne wallahi Allah ka gani gida zan tafi kamar ya muna cikin hira mu mai daɗi ba ko zan yi bako kuma kamar ya bako wannan kulliyar mata sace an nake azarabi nake banki ashe ba dan ni kike ba to wannan irin bako ne kuma ni ba don komai ba to yanzu sai yaushe kenan kai hakuri sai gobe ka dawo na tafi Allah ya kyauta. Ke gama wallahi soyayya gaba ɗaya ba ta yi ba. Wahala ce. Abokina ma da yake so nake daina saboda ya haba. Ai ni wannan da ce tasa budurwa ta take zuwa take mun irin wannan tun na jima da bige ta. Wata makira mace ce ta zo wai daga Abuja. Kai kalli abokina kalli budurwarka da makiran wannan wai ita kuke yake ba labari budurwa ai wannan ita ta gaban nan budurwarsa ce amma wannan me yalwar kayan ya nake ganin ta baka ga har wani jiwa suke kallon mu ba ka san ku abokina ce mun tafi za ta yi bako ka gani ko bakin kenan ba abin da na gani kenan kaga za ta raba ku to ba na ga muku ba ya kaga kiri za ta raba ku to ai gashi nan irin ta ka kyale ni in daka ta in ga mata maganar da za ta har ta mutu ba za ta manta da ita ba ka gani ka gani kuma da abin da na gani gaskiya ba ta kai waccan meluwan kai makira mace ce kana kallanta kadan dariya ai dariya da kake ma ya koma ma kuka ai dole ka tafi kun gani kun ga zaman ma ya gagare ka gani shi yasa nake complain akan so shi yasa nake dama tambayin gizon a kansa shi yana da budurwa kuwa